zamanin ka salati mun manzo masoyi gwanin kyauta. Darajar sa kowa ke ci ni ma gashi an bani muryata. Allahu kara amince min ka ɗaukaka na a waƙata. Zan waƙi Aisha farradiyata ko ko in ce kanwata, domin silar kauna da zumunci wanda nake wa abbanta. Waƙar kina yi silar soyayya ban buƙatar amin kyauta, domin akwai kaunar ku a zuciya zai kina ma ya ɗau fara. Aisha farar gatan mu mi kizo ki ji waƙata, murna nake miki dankin girma a yanzu kin zarce ta. Aisha kwai ladab da biyayya ta ko karfin a kushe ta, da naji kowa na ta faɗa ta ɗau halin mominta. Aisha farna da basira ta yi gadon abbanta, ki wuya ko rashin kunya duka ba sa cikin halinta. Aisha farra ta iya larabci karfi mamakinta, idan barewa ta yi gudu ‘ya'yanta za su yi kawai mu jira kai. Farin cikin abba da umma Aisha faradiya gunnura, anta amina mana miki murna, Allah tsare mana Aisha farra. Aisha farra ta ka san babu mai iya raina ki, sha zaman ki huta ‘yar lelan mu ba wata ingaki. Ki ƙara himma wajen makaranta duk da ba na shakkar ki, a ƙoƙarin ki ƙara duka a dinga zancen basirar ki. Ki roƙo da halin manzon Allah kamar dai abbanki, domin shi dai ya rike makiyanai duka sun zama yan tsaki. Ke ma idan kika yi hali na sababu mai iya takaki, ki ƙara jajircewa don gonar rabo ke zama saura. Aisha farar 'yar sarki ce gimbiya kin karba, idan ta caɓa ado karama ce amma tamkar babba. Wajen salon iya ɗaukar hoto ba sai na furta ba, idan ta so ta yi turanci wannan ba wani aiki ba. Batu na larabci in ta fara walla sai dai ka sasa ba, idan ta yi gyaran gashi tamkar ba 'yar ƙasar nan ba, domin tana da zubin larabawa. Ku zo ku ga 'yar baba, zance na gaskiya na furta wanda duk ciki babu almara. Farin cikin abba da umma Aisha faradiya gunnura, anta amina mana miki murna, Allah tsare mana Aisha farra. Allahu na roƙe ka karaya Aisha farar gata, Allahu dan darajar manzon ka sa ta girma da danginta. Allahu sa ta zamo mai tarbiyya da san addininta, ka sa san annabi ya zama rinjaye a kalbinta. Duk abin da ya zama na alkhairi Allahu ka sadata, ka sanya albarka ilimi ka bata mai amfanarta. Allahu mu ma ka ba mi yawan rai, rabbi samu ga aurenta. Ilahu amshu du'a'i dan daraja ta abba abun zara. Farin cikin abba da umma Aisha faradiya gunnura, anta amina mana miki murna, Allah tsare mana Aisha farra. Mutum mahajja amina amnur baitin ki na warewa, mama agun farra kuka na mu na tabbatar zaki sharewa. Tabbas irin ku suke dora mai idan mun fara sarewa. Damina kike bakin mugunta na faɗa na yi ƙarawa, Baituka ne na 'yar gatan ki a da a yau na yi karawa. mata ga sarki sarauniya ce ke abin yayi birgewa. Jinjina na yi miki saƙon gaisuwar ki yau ni na aikowa. Halinki zai zama jari kin fi dubu ko an jejjera. Dokan kiɗa Mahmud MG ni ba zuwa ne na zauna ba, zan wake me wakewa wanda ba za ya bar na koka ba. Billali na wada ba zai ki sanin kimar jariri ba, Nura M Inuwa abban farra ba zan ki na gaida ba. Wannan baitin ka ne ni na ware maka babba dan babba, sular ka ni dangin ka gaba ɗaya san su ba zan
ɓoye ba, domin aguna kana da kima tun a da ba tun yau ba. Kana girmama kowa tsofaffi har ma 'yan yara. Farin cikin abba da umma Aisha Faradiya Gunnura. Anta Amina mu dai miki murna, Allah tsare mana Aisha Farra. Godiya ga masoya da na yi waka kuna sauraron ta. Anan za na tsaya ba dan gajiya ba sai dan na dan huta. Yusuf Suwidin ne na yi wakar Aisha Farrado tata, da ni da bebi Abnur ita ta yi mun amshin kyauta, domin tana kaunar Aisha Farra da dukkan danginta. Godiya ga masoyan Nura domin suna jin wakata. Ban fidda rai wata ranni ma za a yi sama yin wakata. Allahu kai ne kake yi, rabbu ka sa in tsallake kura. Farin cikin abba da umma Aisha Farradiya